Jama'a masu kallon sauraron mu assalamu alaikum barkamu da haka barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau dinnan Litinin 20 ga watan Mayu na shekara ta 2024. Shirin da zamu soma a fada Prime Minister inda a ranar ta yau Prime Minister shugaban gwamnatin kasar nan Ali Muhammad Lamin Zen ya gana da wata tawaga ta asusun ba da lamuni na duniya FME sun zo ne su tattauna da shugaban gwamnatin na Nijar dangane da hulɗa da ke akwai tsakanin asusun da kuma gwamnatin ko kuma kasar ta Nijar. Saboda idan ba ku manta ba a kwanakin baya lokacin da Ali Muhammad Lamin Zen ya tattauna da su sun tabbatar masa da cewa asusun ba da lamunin na duniya zai komo akan aikin sa gadan-gadan a cikin kasar ta Nijar biyo bayan yanke wadda ta yi kwanakin baya sakamakon juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Ministar ilimi Dr. Elizabeth Sharif daga nata bangare a ranar yau ne ta kaddamar da soma jarabawa ta yara na makarantun kimiyya da fasahar ayyukan hannu a jimilce su 9,415 a ko'ina cikin fadin kasar nan ke wannan jarabawa, kuma ministar ta yi amfani da wannan dama domin yi ma kowane daga cikin su fatan Allah ya bada sa'a, sannan ta yi godiya ga mahukuntan koli na kasar nan a sahun gaba shugaban kasa, shugaban majalisar koli ta CNSP General Brigadier Chani Abdurrahman da kuma Prime Minister shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamin Zen saboda jajircewar da suka yi suka sa ilimi a cikin hali na gari, yadda ya kasance shekarar ta bana aka samu aka yi tasalin alin ba tare da fuskantar yawan yaji a jan aiki na makarantu na malaman makaranta ko kuma na su kansu ɗaliban ba. A can da magaran ma an yi irin wannan jarabawa ta yara na makarantun kimiyya da fasahar ayyukan hannun, ga rahoton da wakiliyar Hawwa Ali ta aiko mana daga can da magaram. A da magaram a nan santirkin na CFM na da'ira ta 4 a nan ne aka kaddamar da fara wannan jarabawa ta CQP da ake ce ma Certificat de Qualification Professionnelle na wannan shekara ta 2024. Hakan ya ba mu damar tuntuɓar darakta na sha na huskar ilimi a nan da magaram Malam Adamu Idi. Da farko ina so in bayyana cewa examen na yau ya shahi abinda ake ce ma Centre de Formation Umeci, kama wani wuri ne inda ake horon ɗalibai zuwa ga aikin hannu. Sun yi shekara biyu suka suna karatu. Shekarar nan biyu za su jaraba yau. Suka jaraba shaidar sun kware ga aikin ita ce ake ce ma Certificat de Qualification Professionnelle. Diplom kin da za a ba su kenan. Yawan ɗalibai sun kasance 379 duk cikin jihar da magaram. A cikinsu akwai 833 mata ne, kuka diba ya kashe 60.40. wannan abin yabawa ne saboda mata sun kasance sun yawa a cikin masu koyon aikin hannu, wanda shekaru baya sabanin haka nan ne. To a duk kowace kwamin ta jihar da magaram tana da santar, akwai kwamin da suke da santar da santar guda, shine yasa abinda yawan santar da ke muka samu a cikin jihar da magaram 59. Magatakarda na jihar da magaram a yayin da yake kaddamar da fara wannan jarabawa, Harumama ya ja hankalin ɗaliban na ame da hankali tare da yin nutsuwa tare da kuma yi musu fatan Allah ba da sa'a. Kun sami ilimi, kun san duka fasalin da za ku yi gini ya yi kyau kuma ya yi inganci, kun san haka nan ko? To kenan kuwa alhamdulillah gwamnati ta yi kokari tun da ta ba ku wannan horo. To da ta baku wannan horo ba dan ku je gida ku zauna bane, kun koya kuma yanzu ku koma gida kowa da takardar shi zamana yana jira hallo kuma kullum sai an ba shi kudin shayi. Mu bayyana muku da cewar su dai wa'annan ɗalibai za su yi jarabawa ta huskar wato koyon aikin hannu, musamman ma bangaren abin da ya shahi wuta, gini, bangaren wato kitso, ɗimki da dai sauransu. Daga nasu bangare ministan kiwon lafiya medecin colonel major Garba Hakimi ya karbi wasu sabbin kayayyakin aiki da ma'aikatarsa ta samu sakamakon tallafin bankin duniya. Dr. Hassan Abdulnasir babban jami'i ne a ma'aikatar kula da shaushawa ofishin ministan kiwon lafiyan ya koyi ma manema labarai karin bayani dangane da ire-iren kayayyakin da suka samu. Wannan kayan aikin an same su da tallafin Bank Mondial. Lokacin da aka yi fama da rashin lafiyar covid an samu taimako da dama, to da wannan taimako ne yau aka yi amfani aka samu kayan aikin nan sun kama a wajen kiwon lafiya da mota 48 wanda za su ɗauki vaccine don su kai shi duka cikin gundumomi, kenan gundumominmu 48 an kai musu motoci wanda na musamman aka yi saboda haka nan
za su ɗauki vaccine daga cikin inda suke gunduma duk su kai su cikin ƙananan likita kusa da al'umma. Bancin haka nan an amshi refrigerator kenan congelator wajen fiye da 800 su ma duka wanda za a kai su cikin ƙananan likita. An amshi kuma abin da yake ɗaukan port vaccine don abin da ake sa vaccine don a kai shi wurin al'umma inda al'umma take din nisanta za a kai musu vaccine mai inganci don a samu a ci gaba da yaƙi da allobobi wanda suka dame mu. Bisa ga haka nan an amshi kuma kaya na kiwon lahiya cikin tsari da ake ce ma lahiya guda one health kenan abin da ya shahi environment ya shahi harkar elevash wanda ake iya zuwa ko namomin daji ne kowane da ana iya samu a musu magani ta wannan kayan da aka amsa. Bancin haka na tunda kun san kiwon lahiya da wani wane ne suna sawa ana samun produkin abin da ake cema deshe. To basa ga haka nan minista ya amshi hallau incinerator wuri inda ake kone duka abubuwan da kiwon lahiya ya haifa bisa ga don a samu ya zama to su kawo wani alloba ko wani abu a cikin al'umma da cikin environment gaba daya. Su ne haka insha Allah wannan kayan gaba daya za su tafi cikin ƙasa kuma ya yi godiya ga duka aikin da ake yi a Nijar yanzu don a tallafa ma al'umma a zamanto da kiwon lahiya yana ci gaba. Shi kuma ministan gine-gine da sufuri colonel major Salisu Muhammad Salisu yana da magaram dangane da wata ziyarar aiki a ranar yau ne ya yi waɗansu ziyarce-ziyarce a cikin birnin da magaram inda ya kasance akan hanyoyi domin ganin halin da suke ciki a wannan lokaci na karatowar damuna domin kuma a duba a ga matakan da suka cancanta a ɗauka. Kasum Muntari ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can da magaram ɗin. Ma'anar wannan rangadi na mai girma ministan da ke kula da sha'anin sufuri shine na bi sau da kafa da gani da ido irin da ake tafiyar da aikace-aikace na hanyoyi a cikin wato jihar da magaram, musamman ma abin da ya jibinci waɗannan hanyoyi na cikin garin da magaram waɗanda kuma ke cikin wannan gagarumin tsari na raya manya-manyan birane waɗanda ke gudana a cikin jihar da magaram tun lokacin da a gudanar da tsarin nan wato na zandar sabuwa albarkacin wato wannan sallah ta 18 Desamba. Akan haka ne yau da safe mai girma minista ya kasance a wurare daban-daban. Da farko dai wannan hanya ta tsakankanin rampoint post opvn zuwa tafkin nan na kanya tsawon kilomita 3.115. Bayan haka mai girma minista ya kasance mararraba hanyar nan ta zuwa maradi rampoint randa 7 masallacin lawal bala har kuma wato rampoint elf tsawon kilomita 3.313. Sannan da wannan hanya daga rampoint elf zuwa kasuwar kuda har zuwa masallacin marigayi alhaji Hamis Kano da kuma zuwa babbar hanya mai nuha wato birnin Tanut nan kuma tsawon kilomita 7 da yanka. Jimilla tsawon kilomita 18 ne ya kamata a zartar kuma tuni an kammala aiki bisa kan kilomita 11.5 sannan kuma abin da ya rage kilomita 7.4. Jimlar kuɗi kimanin miliyar na bin miliyar 30 ba ɗaya ne da miliyon 506 na faransefa. Daga ciki tsabar kuɗi miliyar 20 gwamnatin ƙasar nan tamu ce ta keɓe su sannan miliyar 9 da miliyon 200 bankin nan na Bowade. Jimlar aikin dai yanzu gadan-gadan an kwashe kashi 93 daga cikin 100. Ayyukan da aka meka hannun wato entreprise Satom wadda gadan-gadan na tafiyar da wannan aiki abin da ya faranta ran mai girma wato minista kanal major Salisu Muhammad Salisu wanda ya kawo safifiyar guda ga entreprise Satom kuma ya girgiza musu damtse ya yi fatan a ci gaba da haka inda mai girma minista ya ƙara jawo hankalin dukkan waɗanda ke da ruwa da tsaki cikin tafiyar da wannan aiki a gama ƙarfi da ƙarhe guɗaya don abin da ke shaƙe kenan yanzu haka a zuciyar mai girma shugaban ƙasa shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu janar da brigade Abdurrahman Chani da kuma firaministan ƙasar mu Ali Muhammad Lamin Zain don wannan aiki shi mai girma minista zancen ƙasa ne labisa nuno ka a tsaya ana cece ku ce ba mu da wannan lokacin a halin yanzu in ji mai girma minista shugaban ƙasa da mambobin gwamnati a tsaye suke tsayin daka don kawo tasu gudunmuwa duk wani aiki wanda ya jibanci maganar ci gaban wato talakawa da al'ummar ƙasar nan gabaki daya to za su saka ido kuma su ba da ƙoƙarin da ya kamata don ya zama tono ya cimma ruwa. Bayan haka wato mai girma minista
ya jayo hankalin dukkan daukacin al'umma nan birnin da magaran bisa ga mahimmancin inganta tsafta. Haka kuma mai girma minista a wani babban taro da ya jagoranta isowar shi nan cikin birnin da magaran bayan an saurari gaisuwar barka da zuwa ta mai girma gwamnan jihar da magaran Kanal Isu Labo, mai girma minista ya isar ma al'umma gaisuwar magabatan kasar nan tamu a sahon gaba, shugaban kasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton kasar nan tamu General Brigadier Abdurrahman Chani da fara minista Ali Muhammad Lamin Zain, kafin kuma ya shaida ma jama'a dalla-dalla manuwar wannan rangadi na shi a cikin jihohin kasar mu. Yanzu kuma mu kammala shirin namu da raskunan da muke zo muku da su lokaci zuwa lokaci dangane da ayyukan da jami'an tsaro ke yi don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali, musamman kokarin da suke yi na yaƙi da ta'addanci da duk wasu miyagun ayyukan da ke jawo cikas ga harkar rayuwa da matattalin arziki a cikin ƙasar nan. Idan muka dubi sakamako na baya-bayan nan da sojojin na mazajen daga suka gudanar daga ranar 16 zuwa ranar 18 ga wannan watan na Mayu, za mu iya tabbatar da cewa a cikin jihar Talabiri inda rundunar Almahau ke gudanar da ayyukanta musamman a ranar Alhamis 16 ga watan Mayun da marece, wasu sojojin da ke sintiri suna gudanar da bincikensu na yau da kullum a Kolonga sun tare wata mota dauke da kayayyakin abinci ton 25 na masara da kuma gero. Da direban da daukacin kayayyakin abincin masarar da gero jami'an tsaron sun tsaida su inda suka miƙa su ga hukumomi domin gudanar da bincike saboda babban zargin da ake da shi kan cewa waɗannan kayayyakin za a kai ma 'yan ta'adda ne da ke ƙasar Mali. Wansa fake dai wasu sojojin da ke yasan sun kama wani mutum da ake zargi yana leƙen asirin tsarin da sojoji suka yi a yankin. Shi dai mutumin jama'an yankin ba su san shi ba kuma an miƙa shi ga hukumomi domin gudanar da bincike a kansa. Inda rundunar niyya ke gudanar da ayyukanta a ƙetaren gurbin isa daga yamma, wasu sojojinta da ke sintiri a wajen Dandire a tsakiyar mako sun fuskanci wani hari daga wasu 'yan ta'adda da suka yi kwanton ɓauna, sai dai Allah da ikonsa wannan harin nasu bai yi wata ɓanna ba a cikin jami'an tsaron. Saboda kakkausan martanin da jami'an tsaron suka mayar ya tilasta ma abokan gaban ja da baya inda suka arce. A cikin gudun nasu sun bar wani moto da tarin kayayyakin da ake hada bumabumai na gargajiya, haka zalika da tenu na kwamba. Sannan kuma jami'an tsaron na tunatar da jama'a cewa dangane da kokarin da ake yi na rako kayayyaki daga Kaya Dori ƙasar Burkina Faso hazowa nan Yamai a jamhuriyar Nijar, wannan aiki na ci gaba yadda ya kamata kamar yadda ake bukata. Sai dai a ranar Juma'ar da ta gabata an samu wani hadari tsakanin motoci guda biyu a wajen Golgu, kimanin kilomita 15 yammacin Tera. A jimirce mutum 7 suka samu raunuka, 5 daga cikinsu mummunan rauni ne suka samu, amma kuma jami'an tsaro 'yan kwana-kwana safar pompe tuni suka kula da su yadda ya kamata. Sojojin na tabbatar da cewa ire-iren wannan haɗarin na faruwa ne idan ya zamanto direbobi ba su aiki da ƙa'idodi da matakan da su sojojin ke badawa da zaran ya zamanto ana wannan ayarin na yoma motocin rakiya wato escort. A cikin jihar Doso inda rundunar Damisa ke gudanar da ayyukanta, wasu sojojinta sun yi daren mikiya a cikin wani gida a ɗan Katsari a ranar Juma'a 17 ga watan Mayu da safe, biyo bayan wasu bayanan sirri da suka samu. Da sojojin suka gudanar da bincike a cikin gidan sun kama kayayyaki na fasa kwabri masu ɗimbin yawa da suka hada da miyagun kwayoyi 960 da siro buwat 3,680, haka zalika da waɗansu miyagun kayayyaki da ake shigowa da su ta ɓarauniyar hanya. Sannan kuma a ranar 16 ga watan Mayu cikin dare hattara da taka tsantsan ɗin da wasu sojoji da ke gudanar da aikinsu na bincike a Kure ta ba su damar kama wasu motoci Toyota guda biyu ɗauke da ɗimbin mai na fasa kwabri. A jimilce bido 170 'yan litar 25 kowanne, kwatankwacin litar 4,250 na essence jami'an tsaron suka kama, wanda ba shakka ana kyautata zaton za a kai ma kungiyoyin 'yan ta'adda ne. Wanda ya samu ɗan lokaci da jami'an tsaron suka ɗau ƙwararren matakai da suka ba su damar toshe duk waɗansu hanyoyi da miyagun mutane ke bi domin kai ma ƙungiyoyin 'yan ta'addan mai da sauran kayayyakin masarufin da suke amfani da su. Misali mai ƙayatarwa, kama waɗannan kayayyakin da jami'an tsaron ke yi na toshe ko kuma na daƙile duk wani shige da ficen da 'yan ta'addan ke yi, sannan yana ƙara tabbatar da tsaro wajen jama'a talakawa. A cikin jihar Tawa inda rundunar shara ke gudanar da ayyukanta, sojojin na ƙara ƙarfin matakan tsaron da suke ɗauka don yaƙi da barazana iri-iri da 'yan ta'adda ke yi. Ta haka ne a yankin Tiliya wasu sojojin da ke gudanar da aikinsu na yau da kullum sun kama wani mutum da ake zargin yana da hannu a cikin ayyukan ta'addanci.
an kama wannan mutumin ne a daidai lokacin da yake shawagi yake dawara kusan wani shimge da jami'an tsaro suka yi domin samar da tsaro a yankin. Shi dai wannan mutumin lokacin da aka kama shi ana zargin ba shakka ya zo ne domin leƙen asiri ya duba irin tsarin da jami'an tsaron suka yi da zummar shirya musu wani hari. To amma ba shakka gaugauta da jami'an tsaron suka yi suka gano kuma suka kama wannan mutum ba shakka ya kawo cikas ga wannan mummunan aniya da abokan gaban ke da ita. A cikin jihar Maradi inda rundunar farauta bishiya ke gudanar da ayyukanta, sojojin sun ɗau ƙwararren matakai domin shawo kan duk wata barazana ta kutsa wadda 'yan bindiga ke yi daga wannan wuri zuwa wancan a cikin yankin. Ta haka ne alal misali sojojin da ke Sangerawa suka kai wani samame a cikin nasara inda suka kama wasu gaggan 'yan bindiga su biyu waɗanda ba shakka sosai suke da hannu a cikin ayyuka na ta'addanci iri-iri, alal misali yan awon gaba da mutane da suke yi tare da neman kuɗin fansa. A cikin jihar Agadez inda rundunar garkuwa ke gudanar da ayyukanta a yankunan tsaro na 2 da na 8, jami'an tsaron da ke gudanar da ayyukansu a can a ranar Juma'a 17 ga watan Mayu da marece, sojojin da ke Jado sun kama ɗimbin miyagun ƙwayoyi a hannun wani mugun mutum a cikin kasuwa sansanin gudanar da haƙar zinariya ba bisa ƙa'ida ba. A daidai wannan lokacin kuma wasu sojojin da ke gudanar da aikinsu na bincike a Madama sun kama wani ɗan bindiga yana cikin mota Toyota ɗauke da harsasai 72. Ire-iren waɗannan ayyuka dai ba shakka na ƙara tabbatar da jajircewa da jami'an tsaronmu suka yi don samar da tsaro da kwanciyar hankali a cikin wannan yanki na jihar ta Agadez. A yankin gabashin ƙasar nan a cikin jihar Difa inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta a wannan yankin sannan a hankali zama lafiya da kwanciyar hankali na ci gaba da ɗorewa saboda jami'an tsaro suke da iko kwata-kwata a cikin wannan yanki sakamakon sintirin da suke yi daga wannan wuri zuwa wancan lokaci zuwa lokaci tare da gudanar da bincike don rigakafin duk wata barazanar da abokan gaba 'yan ta'adda za su iya yi su kawo cikas ga zama lafiya da kwanciyar hankalin jama'a. Sai dai janye wadda ruwan Komadugu suka soma yi ta soma ba da dama wasu 'yan bindiga suna shigowa daga ƙasar Nijeriya a cikin yankin na Difa. A cikin wannan makon wasu 'yan bindigan ɗauke da makamai sun tare wata tawaga ta jami'an ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Difa. Mutum ɗaya daga cikin mambobin tawagar ya samu rauni sannan kuma 'yan bindigan sun yi awon gaba da mota. Duk dai dangane da wannan zance wasu sojojin har ila yau da ke gudanar da aikinsu na sintiri sun gano wani bom na gargajiya da aka ɗana kusan hilin nan da ake gyarawa domin gudanar da aikin noman gandari a lada. Kai ɗauken da jami'an tsaron suka yi a cikin gaggawa ya ba da damar rigakafin duk wata ɓannar da aka iya yi a yankin tare da hallaka rayuka wanda hakan ke tabbatar da irin hattara da taka tsantsan ɗin da jami'an tsaron mu ke yi a cikin yankin. A wani bangare kuma a cikin kanton ɗin Tumur wani tsohon ɗan ƙungiyar Boko Haram ya miƙa wuya ga hukumomin yankin wanda nan take suka kula da shi yadda ya kamata. Wannan miƙa wuya da wannan tsohon ɗan ƙungiyar ta Boko Haram ya yi dai ga hukumomin yankin jihar ta Difa na ƙara tabbatar da sakamakon jan aikin da ake yi na ci gaba da jawo hankalin 'yan ƙungiyar ta Boko Haram kan cewa su yi watsi da wannan aikin asha su komo gida a kama a yi aikin ginin ƙasa da su. Sannan sojojin suka ce yana da matuƙar muhimmanci a sanar da jama'a cewa wannan jan aiki na samar da zama lafiya da kwanciyar hankali da suke yi dare da rana ba zai taɓa yin nasara ba dole sai kowa da kowa ya ba da gudunmuwarsa, ma'ana su kansu jama'a farar hula sun taimaka ta hanya musamman ba da labarai. Dalili kenan aka ware musu lamba da suke iya kira kyauta domin ba jami'an tsaron labari dare da rana kowane lokaci. Sojoji ku kira su a lamba 40-40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83-83. Idan kun yi haka to ba shakka kun taimaka ga samar da zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa. To masu kalmu sauraron mu da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau a madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran nake mu fatan alheri mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe inda bi iznillah za ni zo muku da wani sabon shirin.